الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين والمبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا وانا مسلمي إني وكينا دكو وسيتي دمقارج صوران الله تبارك وتعالى أتين الأمر نفيلي دنبوي yayin wana musulmi a lokacin da muke cikin rayuwar duniya muke kaiwa muke kawowa mu rika tuna cewar wannan duniyar ta kusa ƙarewa. Duniya a ƙarshe take. Yayin wana musulmi lallai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙadarta waɗansu alamomi waɗanda suke nuna cewar duniya tana ƙarshe-ƙarshe. Waɗannan alamomin iri biyu ne. Akwai alamomi ƙanana waɗanda tuntuni sama da shekara 1400 wannan alamomin suka fara wanzuwa har izuwa yau. Akwai kuma manya-manyan alamomi waɗanda su ma za su zo kowane lokaci daga yanzu. Yayin wana musulmi, ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin alƙur'ani mai girma, yake hakaito mana irin tambayar da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yace yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka yaushe alkiyama za ta tashi, yaushe za a yi tashin alkiyama. Sai Allah ya ce fima anta min dhikraha, kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam baka san yaushe za a tashi alkiyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa bai san a wani lokaci ne Allah ya aje lokacin da za a tashi alkiyama ba. Allah ya ce ila rabbika muntahaha, Allah kadai shi ya san lokacin da alkiyama za ta tsaya. Yayin wana musulmi, in dai har annabi sallallahu alaihi wasallam bai san a daidai wani lokaci ne za a tashi alkiyama ba, to yaya wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ashe alkiyama za ta zo ne mutane suna sakaka. Shi yasa Allah yake cewa wato اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. wato alƙiyama ta kusa, hisabun mutane ya kusa zuwa, amma suna rafkane, kowa yana cikin abin da yake so. Yayin uwana musulmi, tare da cewar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa ya faɗi cewar shi ma bai san da za a tashi alƙiyama ba, amma don mutane su zamanto a cikin jallin zamun kawo kansu, sai aka kawo waɗansu alamomi waɗanda idan kuka gansu to alama ce take nuna cewar alƙiyama ta kusa. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, alamomin nan iri biyu ne. Akwai alamomi waɗanda suke ƙanana waɗanda waɗannan tuntuni sun bayyana, akwai kuma alamomi manya. Alamomin alƙiyama waɗanda suke ƙanana alamomi ne masu yawa sosai. Waɗansu daga cikin malamai suna cewa aƙalla sun kai alamomi guda 50. To amma ɗan wannan lokacin za mu ɗan ambaci waɗansu daga ciki waɗanda ba za su wuce 5 ko 6 ko 7 ba, sai kuma mu tafi kai tsaye zuwa alamomi waɗanda suke su ne manya, waɗanda da zarar sun zo to alƙiyama ta zo. Yayin wana musulmi, daga cikin waɗannan alamomi, alama ta farko ita ce aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, shine annabin ƙarshen zamani, shine annabin da daga shi ba za a sake aiko annabi ba. Wannan alama ce da take nuna cewar a duniya ta zo ƙarshe. ‘Yan uwa musulmi,
bayan aiko annabi sallallahu alaihi wasallam akai abubuwa da yawa waɗanda suka faru tun a wancan lokacin. Daga ciki akwai tsagewar wata. Allah ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Allah ya ce alƙiyama ta kusa tsayawa. Me yasa? Saboda wata ya kece biyu. Yayin uwana musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa bu'ithtu ana was-sa'atu kahatai. Yace an aiko ni tsakanina da tashin alkiyama, yace kamar haka ne. Sai annabi ya nuna waɗannan hannayen nasa guda biyu, as-sababa wal wusta. Wannan yatsin da ake nuni da shi da kuma yatsa na tsakiya shine al-wusta. Waɗannan haka annabi yayi, yace da aiko ni da tashin alkiyama kamar haka ne. Bambanci tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan, in kai haka da hannunka zaka ga kusa da kusa ne. To alamar aiko annabi sallallahu alaihi wasallam alama ce da take nuna cewar alkiyama ta kusa. Yayin wana musulmi, daga ciki akwai wata wuta da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba har sai wannan wutar ta fito a yankin Makka, a yankin Hijaz, shine yankin Makka. Wata wuta ce za ta tashi ganga kamar ka ce irin wannan wutar da take tashi a cikin su California da yankin America, wannan gobarar daji din. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba har sai an samu wannan wutar. Yan uwa musulmi, wannan wutar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga birnin Makka har cikin Busra, shine kudancin Syria ne a yanzu. To har wannan gurin sai an ga hasken wannan wutar, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yawan musulmi, malamai sun yi ittifaƙin cewar wannan wutar an yi ta ne tun shekara ta 654 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam, kusan shekara 800 da wani abu da ta wuce wannan wutar aka ganta. Yawan musulmi, daga cikin alamomi ƙanana waɗanda suke nuna alkiyama ta kusa shine wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam, komawar annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah. Daga cikin alamomi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗanda suke ƙananan alamomi ne na alkiyama, akwai wato annoba wacce mutane da yawa za su mutu. Wannan annobar ita ce malamai suke cewa ta'un amwas. Wannan annobar tun lokacin sayyidina Umar aka yi ta, wanda ta ci rayukan sahabbai da yawa, irin su Mu'adh bin Jabal, su Abu Ubaida da sauransu. Yayin wana musulmi, alamomi, yana daga cikin alamomi ƙanana wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana shine kashe-kashe. Ai ta kashe-kashe, ai ta yaƙe-yaƙe. Yanzu ko irin ƙasashenmu da za ka ga kaman haka ana zaune lafiya, amma kullum a cikin kashe-kashe ake. Kashe-kashe na ta'addanci, kashe-kashen siyasa, kashe-kashen bandit, kashe-kashe iri-iri. Ba a maganar gabas ta tsakiya, ba a maganar waɗansu wuraren, ga Rasha ga Ukraine wanda suke yaƙi tsakanin. So kullum a cikin wannan kashe-kashen ake, sai dai Allah ya kama na mafita. Yayin wana musulmi, daga cikin alamomi ƙanana wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka gansu alama ce ta alƙiyama ƙanana, shine wato ɗauke ilimi da kuma yawan jahilai. Za ka samu cewar jahilci a cikin al'umma ya yi katutu. Aka ce jahilci ana maganar addini ne, ba maganar cigaban duniya ko karatun duniya ake ba, ana maganar addini. Wanda abin da zai baka mamaki, wanda bai kai ya sa baki a cikin addini ba ma zai sa baki. Mutane suna can suna harkarsu, sun shagaltu da harkarsu, ba ruwansu da abin da ya shafi neman ilimi, amma da za a so wata matsala ta addini mutum sai ya ce yana da sai a kai. Shi yasa wato idan ka kalli wasu daga cikin mutane, za ga cewar sai ka zo ka samu majalisa ana musu kuma da ya shafi addini, amma dukkaninsu idan ka zo waɗannan masu musu na addini, ka zo za ka yi musu tambayoyi a cikin ilmul hal,
shine ilimi na yau da gobe na sanin Allah da alwala da sallah da tsarki da kaza waɗanda suke waɗannan abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa da su, ilimi ne na wajibi, ba za su yi fasin a ciki ba, amma zai ce maka kaza a addini, ai kaza halal ne, ai kaza haram. To wannan in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ɗaya ce daga cikin alamomi ƙanana waɗanda suke nuna alamomin tashin alƙiyama. Yan wana musulmi, saboda ƙarancin lokaci bari mu tafi alamomi waɗanda ba su zo ba, waɗanda kuma babu mamaki za a iya ganin su kowane lokaci daga yanzu, domin abinda zai tabbatar maka da wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithtu ana wa qiyamis sa'a kahatai, kamar haka da haka annabi ya ce za a yi, ma'ana tsakanin aiko ne da tashin alkiyama yau shekara 1400 da wani abu. Aiko annabin ma alama ce ta alkiyama. Waɗannan alamomin da ubangiji da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wata alamar ta faru shekara 800 baya, wata shekara 650, wata ana ganin ta a shekara 100 baya, wata haka. To waɗannan alamomin guda 10 kuma sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce yaushe alkiyama za ta tashi. Annabi ba shi ya bada amsar ba, Allah ne da kansa. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikra, kai ma baka sani ba, ila rabbika munta, Allah kadai shi ya sani. To wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito sai ya samu sahabbansa sun yi group suna tattaunawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, me kuke tattaunawa ne? Sai suka ce, muna tattaunawa ne dangane da al'amarin tashin alkiyama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, to ku tsaya ku ji, alkiyama ba za ta tashi ba har sai waɗansu alamomi guda 10 sun bayyana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su guda 10, shine sai ya ce akwai addukhan, shine hayaki, waddajjal da zuwan dujal, waddabba da wata dabba wacce za ta fito, wa tulu'a shamsi min maghribiha da rana da za ta fito ta yamma, wa nuzula Isa ibn Maryam da zuwan annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa ya'juj wa ma'juj da zuwan ya'juj wa ma'juj, da kuma wani khusufi da za a yi. Khusufi abinda ake nufi da shi shine a samu wato girgizar ƙasa da kecewar ƙasa wacce take, wato wannan khusufin iri 3 za a yi. Akwai wanda za a yi a ɓangaren gabas, akwai wanda za a yi a ɓangaren yamma, akwai kuma wanda za a yi a cikin yankin Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ambaci na ƙarshe, ya ce abu na ƙarshe wanda daga shi ya zo duniya ta ƙare, shine wata wuta wacce za ta fito daga ƙasar Yaman, wacce za ta kora mutane domin su je su haɗu a filin tashin alkiyama. A gurguje yan uwa musulmi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hayaƙi, shine ya fara faɗa a cikin wannan hadisi. Menene hayaƙi? Shine Allah ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha 'adhabun alim. Za a wayi gari yan uwa musulmi, daga lokacin da aka fara ganin su waɗannan alamomin, to su ba irin na baya bane, domin hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, ya rawaito, yake cewa khurujul ayat ba'daha ala ithri ba'd yatataba'na kama tataba'ul kharazu fi an-nizam. Wato su alamomin nan guda 10 a yadda za su zo, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za su zo ne a jere, daga na ɗaya ya zo sai na biyu sai na 3. Sai annabi ya misalta waɗannan alamomin za su zo ne a jere kamar yadda ake jera murjani. Yanzu babu murjani, mun taso kakanninmu da ke tsofaffi ne, tun sanda muka taso suna da murjani, wani wanda za a ce sai hajiya ce ma take sawa, in baki je maka ba wai a istilahin su wani jan murjani, shi za ka ga tsofaffi da suna sawa. To irin wannan murjanin da yake a jere da irinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wa'annan alamomin, daga ta ɗaya ta zo sai ta biyu sai ta 3 har zuwa ta ƙarshe ita ce wannan wutar. To wannan hayakin za a wayi gari wata rana kawai duniya za ta turnike da hayaki, kawai hayaki. Allah ya ce yaghshan nas,
wannan hayakin zai lullube mutane. Allah ya ce hadha azabun ali, wannan wata azaba ce wata take mai tsanani. Suka ce wannan hayakin idan ya zo duk mumini in ya shaƙi wannan hayakin sai mura ta kama shi, kawai sai ya zamanto abin da zai same shi wani abu ne kamar yana mura. Amma duk kafiri da munafiki shi idan ya shaƙi wannan hayakin shi ne Allah ya ce hadha azabun ali, wato wata azaba ce wacce take mai raɗaɗi, wanda suka ce hatta kan mutum sai ya koma ya bushe yadda kasan ya yi jajawur kamar garwashi. Haka za a riga ganin kayuwan kafirai a lokacin da wannan hayakin ya turnike duniya. Yayan wa musulmi, abu na biyu shine zuwan dujal. Dujal, yan uwa musulmi, kamar yadda muke faɗa da Hausa, ad-dajjal shine da Larabci, shine da Hausa muke cewa dujal. Yayan wa musulmi, daga sanda Allah ya halicci annabi Adam zuwa alkiyama ta tashi, babu wata fitina wacce ta kai ta dujal. Domin ita fitina ce wacce take sai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tseratar. Saboda dujal zai fito da waɗansu abubuwa waɗanda suke idan ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsara mutum da ƙarfin imani ba zai bi shi. Saboda zai zo ne a matsayin cewar shi ne Allah. Sannan zai zo da wasu abubuwa waɗanda suke sun saba wa al'ada, wanda babu wani ɗan adam da kasan zai iya yin wannan abubuwan. ‘Yan uwa musulmi, dujal zai fito ne daga yankin Khurasan, can ne wajen yankin Iran, shine Khurasan, nan area ta nan dujal zai fito. Dujal, ‘yan uwa musulmi, yana da tasiri a wajen mafi yawan mutane. Mafi yawan mabiyansa Yahudawa ne, sama da Yahudawa 70,000 daga cikin ƙabilar Asbihan za su bi shi. Sannan za a samu Larabawa, musamman Larabawan ƙauye da yawa waɗanda za su bi shi. Za a samu mata da yawa waɗanda za su bi shi, saboda mata ana saurin yi musu tasiri. Yayan wa musulmi, dujal zai zo da abubuwa na khawari'ul al'ada, keta al'ada, kuma zai ce Allah ne shi. Dujal yana da sauri da tasiri kamar yadda ka san girgije idan ya haɗo, idan iska ta kada, yanzu na za ga girgije ya tarwatse a sararin samaniya. To haka dujal yake. Babu inda dujal ba zai je ba a duniya sai Makka da Madina. Dujal ba zai iya shiga Makka da Madina ba, su ma zai hare su, zai shiga sai mala'iku su koro shi sai ya koma. Ashe Makka da Madina malam darajar su ta kai. Shi san Allah ya baka iko malam kai ta zuwa Makka da Madina. Guri ne wanda yake, wato shi guri ne da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhi'u min azabin alim. Shi ɗabi'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in kai nufin za ka yi aikata mummunan laifi, idan ka bari baka aikata ba, maimakon a rubuta maka zunubi, lada ma za a baka, sai a baka ladan kin ka himmantu za ka yi aikata zunubi sai ka fasa. Amma fa ita Makka, Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi, ita Makka niyya kawai, kudiri a ranka za ka saba wa Allah sai a rubuta maka laifi, saboda darajar Makka. To dujal bai isa ya shiga Makka da Madina. Yayin uwana musulmi, dujal zai iya tara mutane yanzu ya ce sama haɗo hadari, haɗo, sai hadari ya haɗo. Ya ce a yi ruwa, sai ruwa ya fito ya sauko. Dujal zai ce ƙasa ta fito da tsiri, ƙasa ta fito da tsiri. Dujal zai da awar yana da aljanna, yana da wuta, amma aljannarsa wuta ce, wutarsa kuma ita ce aljanna. To so da haka fitinar dujal, tun da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya har izuwa duniya ta ƙare, babu wata fitina wacce ta kai ta dujal. Muna fata Allah ya tsare mu daga gare shi. A gurguje za mu yi ta tafiya saboda lokaci. Yayin uwana musulmi, daga wato bayan dujal, wanda yana cikin manyan alamomi waɗanda suke nuna cewar duniya ta zo ƙarshe, shine kuma abu na gaba shine sakkowar annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya ce wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Abin mamaki har ayo zaka samu a musulmai sai ka samu waɗanda suke da wata aƙida ta kafirci
cewar annabi Isa ya mutu. Annabi Isa bai mutu ba. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, wanda suka kashe an zuba sifar annabi Isa a kansa ne sai suka kashe shi. Allah ce ya barrafa'ahu Allahu ilai, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗaukake annabi Isa, ya ɗauke shi ne ya kai shi sama. Annabi Isa yana sama, to annabi Isa zai sauko bayan dujal ya zo ya yi ta'addarsa ta duniya, ya gama, ya shiga ko'ina a duniya, ya samu mabiya, miliyoyin mabiya. Sai annabi Isa, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauko da annabi Isa. Annabi Isa annabi Isa zai ta neman dujal yana zillewa, har a ƙarshe annabi Isa zai tarfa shi dujal a wani yanki na shi ma dai can eriyar Siriya, ko wani yanki dai na wannan jaziratul Arab din. A nan annabi Isa zai haɗu da dujal sannan ya kashe shi. Yayin wa musulmi, a wannan lokacin annabi Isa zai tsaida, ma'ana duniya za ta sake dawowa kamar a baya. Duniya za a tsaida adalci, za a dawo a zama musulmai na gari, mutane za su dawo su bi Allah sau da ƙafa. Annabi Isa zai rayu a duniya tsawon shekara 7. Adalci ya wanzu a cikin doron duniya a daidai wannan lokacin. Yayin uwa musulmi, daga nan sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwar annabi Isa alaihi salam bayan ya rayu shekara 7. Daga cikin abin da annabi Isa zai yi akwai karya cross. Idan ya zo, wanda suke da'awar cross da kiristanci, annabi Isa zai barranta daga gare su. Annabi Isa namu ne ba nasu ba. Zai karya cross, zai kashe aladu, sannan zai tsaye da adalci a bayan ƙasa. Yayin wa musulmi, daga cikin manya-manyan alamomin nan guda 10 da muka faɗa, yawan musulmi, akwai fitowar Ya'juj wa Ma'juj. Ya'juj wa Ma'juj wata ƙabila ce, mutane ne ba aljanu ba ne, mutane ne daga cikin mutane, daga cikin 'yan adam. Wa'annan Ya'juj wa Ma'jujin tun kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin su a cikin suratul Kahf, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi bayanin su. Inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi fahal naj'alu kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda ko sudda. Wato mutane suka kawo Dhul-Qarnayn radiyallahu anhu, suka kawo masa ƙara cewar ga waɗansu mutane waɗanda suke masu barna a bayan ƙasa, ko za ka yi mana katanga tsakaninmu da su. Shine Dhul-Qarnayn yasa aka kawo masa dalma narkakkiya, ashe ci gaba ya daɗe malam. Katangar da Dhul-Qarnayn ya gina tsakanin wannan Ya'juj wa Ma'juj, yanzu haka suna nan, suna rayuwarsu irin tasu, kuma suna da yawan gaske, wanda mutane ne waɗanda Allah kaɗai shi ya san adadinsu, kuma suna nan, ba aljanu ba ne, suna rayuwarsu a inda suke. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan Dhul-Qarnayn ya gina wannan katanga tsakaninsa da sauran mutane, Allah sai ce fa masta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Basu isa su rusa wannan katangar da Dhul-Qarnayn yayi ta ba, ta narkakkiyar darma da ita Dhul-Qarnayn ya gina wannan, kuma kullun suna kokarin rusa wannan katanga, ba za su samu dama ba har sai a ƙarshe idan alkiyama ta kusa, sannan wannan mutanen Ya'juj wa Ma'juj za su barka wannan katanga ko su rusa ta, sannan su shigo cikin mutane. Shine Allah ya ce fa masta'u an yadharu mastata'u lahu naqba. Yayin wa musulmi, daga cikin manyan alamomi bayan su Ya'juj wa Ma'juj, yan uwa musulmi, akwai dabba. Yan uwa musulmi, za a wayi gari wata dabba za ta fito daga ƙasa. Allah ya ce wa idha waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Ita wannan dabbar magana take, kaga dabba tana magana, ka san ai babu lafiya. Allah ya ce tukallimuhum, magana take da mutane, kuma tana magana ana ganewa, ta faɗa a faɗa, ana fahimtar juna da ita. Wannan dabbar tana da girma kwarai da gaske. Aikin wannan dabbar shine za ta rika saka alamomi a goshin mutane, za ta rubutawa a goshin mutum ta ce wannan mumini ne, ta rubuta a goshin wani ta ce wannan kafiri ne. Mutane tun daga sannan za su gane waye mumini waye kafiri. Har
mutane tsakanin za su rika cewa ya mumin aqdiha, ya kai mumini ba na hakki na, ba na abu kaza. Za su rika magana, mutum ya ce kai dan aljanna, shi kuma ya ce kai dan wuta ko kai kafiri ba ni kaza. Wannan duk yana tafi yan uwa musulmi daga cikin alamomin alkiyama waɗanda suna nan tafi. Yayin uwana musulmi, alama ta gaba shine rana za ta fito daga yamma. Kamar yadda aka sani kullum rana za ta fito daga gabas ta faɗi yamma, to akwai ran da za a wayi gari kawai rana sai ta fito daga yamma. Wannan ranar tana fitowa daga yamma, an rufe babun tuba. Daga sannan shikenan mutane sun koma wa'ana a sandare. Dan aljanna daga nan babu dan wuta daga nan babu tuba, ya ce zai tuba ya koma ga Allah. Daga nan an rufe babu tuba. Yayin uwa musulmi, bayan rana ta fito daga yamma, yan uwa musulmi, alama ta ƙarshe wacce take mai ban tsoro ita ce wuta. Wata wuta ce wacce za ta fito daga yankin Yaman. Wa akhiru dhalika naru takhruju min al-Yaman tatrudu an-nasa ila mahsharin. Wuta ya yan uwa musulmi, ka duba irin wutan nan ta gobarar daji in kana kallanta. To wuta ce ta azaba ta tashin alkiyama wacce ta ninninka wannan ninkin baninki. Kawai za ta kora mutane, ita za ta tattara mutane har zuwa yankin Sham, yankin Siriya nan, gabas ta tsakiyar nan, anan za a yi tashin alkiyama. Kawai daga ko'ina a duniya wannan wutar za ta rika tattara mutane, kuma ba wai ƙoniya za su yi suna cikin ta ba, kawai za ta rika tura mutane, har mutane in sun gaji ma suna tafiya za su zauna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi, za su zauna, za su huta, ita ma sai ta zauna guri ɗaya, a gama hutawa ko a yi bacci ma, kuma a tashi a ci gaba da tafiya tana tattara har ta ko'ina, har a zo a tattara a wannan guri domin kuma a yi hisabi. Yan uwa, wannan a gurguje su ne alamomi guda 10 waɗanda suna nan tafi. To kafin waɗannan alamomin yan uwa musulmi, mu shiga taitayinmu, mu gyara halayenmu, mu bi Allah tabaraka wa ta'ala, mu bi sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya gyara halayenmu, Allah ta'ala ya taimaka mana. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.